An samu labarin cewa har yanzu ana rike da waɗanda ake tuhuma, bincike kuma yana ƙara gudana. Dubin wata mata ta cika yayin da 'yan sanda suka kama ta sai da ɗan cikinta a jihar Katsina. Mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Katsina CP Isa Gambo shi ne ya bayyana hakan ga manema labarai a hedikwatar 'yan sandan da ke jihar Katsina. Matar mai suna Zainab Adamu, 'yar asalin jihar Adamawa, mazauniyar ƙofar ƙaura da ke unguwar garin na Katsina. Ta haɗa baki da wata ƙawarta mai suna Rose Kenneth, inda suka siyarwa da wata mata mai suna Chidima Oyende jariri ɗan wata 4 a duniya. Chidima Omanya mai shekara 43 daga jihar Anambra ta siya jariri a hannun Zainab Adamu naira 300,000. Yayin da bincike ya bincike, 'yan sanda sun gano akwai kuɗi naira 165,000 a hannun Zainab Adamu, ita uwar wannan jariri. Yayin da aka samu naira 85,000 a hannun Rose. A halin yanzu dai 'yan sanda suna nan suna ƙarfafa bincike akan wannan kes. Za ku ji mu da ƙarashin labarin.